mun ba wa samudawa taguwa mana taguwa mu'jiza ce ta annabi salih alaihi salatu wassalam wadda yazo da ita kuma sai suka zama suna ganin ta kire-kire kuma suna ganin duk abin da take yi fa zalamu biha suka yi zalunci da wannan taguwa din ta inda suka kashe ta suka gibin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala akan ta Allah ya ce wa nursul bil ayati illa takhwifa ba wani abu yasa muke aikowa da irin waɗannan ayoyi ba face sai dan tsoratawa su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala su lura da irin waɗannan mu'jizozi kuma su tuna su dawo su bi Allah subhanahu wa ta'ala na'am sai Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wani lokacin yana aiko manzanni kuma ya karfafa su da mu'jiza irin waɗannan mu'jizozi Allah yana yi ne don ya nuna ikon sa kuma don ya nuna cewa shi kadai shi yafi dacewa yafi cancanta ai masa biyayya kamar yanda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka dauka kan shi manzon Allah ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah lalle rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati cewa da rana da wata ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani mutum daya ko da rayuwarsa walakin Allah azza wa jalla yukhayyifu bihima ibadahu sai dai Allah madaukakin sarki yana tsoratar da bayinsa ne ta hanyar su fa idza ra'aytum dhalik idan kuka ga rana ta yi kusufi ko wata yayi kusufi ففزعوا الى ذكره كيغغا وجن امبتن الله ودعائه ده روقن الله واستغفاره ده نيمان غفره ا وجن الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى هكا يكن ايكو ده ايوي دن يا زما تصورو ا غري مو مسان الله مي ايكو ني اكن كوماي مزو ميو الله مدوكين سركي بييا الله يتي واذا قلنا لك تنا لوكاشن ده مكاشي ده كاي يا كاي منزال صلى الله عليه وسلم ان ربك احاط بالناس lalle ubangijinka ya zagaye mutane ma'ana karan Allah yana tare da mutane gaba daya kuma ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas ba mu sanya wannan abin da ka gani wanda muka nuna maka ba face sai din ya zama fitina ga mutane washadaratal mal'una da bishiyar da aka la'ance ta fil qur'an a cikin alqur'ani wa nukhawifuhum Allah madaukakin sarki ce muna tsoratar da su fala yaziduhum illa tughyanan kabira ba abin da yake kara musu face sai shishigi da kuma ma'ana shishigi babban shishigi wannan ayar Allah madaukakin sarki yana kwadaitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen isar da sako kuma Allah yana nuna mai iko ne kare kowa kamar yadda Allah yake cewa inna rabbaka ahata bin nas lalle ubangijinka mai iko ne shine yake zagaye da mutane ya san halin da suke ciki mai iko ne rinjaye su kuma mai iko ne kiyaye su sai Allah ya ce wannan abin da ka gani wanda muka nuna maka lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raj abubuwan da Allah madaukakin sarki ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan Isra'i din shine Allah ya ce to ba a nuna masa waɗannan abubuwa ba sai da su zama jarabawa ga mutane ma'ana ya zama fitina jaraba ga mutane ta yanda waɗansu za su yi imani su tabbatar da cewa lalle sun yarda da wannan Isra'i da manzon Allah ya yi waɗansu kuma su musanta su nuna ba su yadda da wannan Isra'i da manzon Allah ya ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam to kaga wannan ya zama jarabawa ga mutane kenan manzon Allah ya je Isra'i yayi mi'raji ya ga abubuwan da ya gani bayan ya dawo ya ba wa jama'a labari waɗansu sun yi imani daga cikin mu'minai waɗansu kuma ba su yi imani ba daga cikin munafikai ko kafirai kaga wannan ya zama jarabawa kenan ga mutane shi yasa hadisi Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya koro sanadin hadisi inda yace hadathana ali ibn abdullah qala hadathana sufyan an amru an ikrima an ibn abbas radiyallahu anhu abdullah dan abu zake cewa umma ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitan linnas yace me ake nufi da wannan abin da manzon Allah ya gani
yace hiya ru'ya ma'ana hiya ru'yatu 'aynin uriha rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatu usra bihi shine gani ne na ido wanda aka nuna manzon Allah a lokacin da aka yi isra'i da shi abubuwan da ya gani washajaratal mal'una da bishiyar da aka tsine mata wata bishiya ce shajaratul mal'una malamai suka ce ita ce shajaratul zaqum wannan bishiya wanda ake kira shajaratul zaqum bishiya ta zaqum ita ce shajara mal'una ita ma ta zama fitina ga mutane domin su ya aka ita zama fitina ga mutane ta zama jarabawa gare su malamai suka ce lokacin da munafikai ko kafirai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar cewa inna ha shajaratun takhruju fi asli aljahim cewa wata bishiya ce wata ta tsuro daga cikin wutar jahannama ita wannan bishiya ta zaqum din daga wutar jahannama ta fito shi yasa Allah ya kira ta shajaratu ma'ana shajaratul mal'un ma'ana wanda aka la'anci ta tsinanniyar bishiya domin ita ta fito ne daga cikin jahannama lokacin da manzon Allah ya karanta wannan ayar qalu sai munafikai suka ce ko kafirai zahara kadhbuhu ma'ana kadhbuhu ƙaryar manzon Allah ta bayyana wal iyadu billah suka ce li anna shajara la tumbit fil ardi liyabisa suka ce ai a al'adance mun san ba wata bishiya da za ta iya tsurowa a ƙasa da ta kima busasshiya fa kayfa yanbutu fi asalin nar ta yaya za a yi bishiya ta fito a cikin wuta wannan su tunanin su kenan suna ganin hatta ƙasa da ta bushe ma ba yanda za a yi bishiya ta fito daga nan to ta yaya za a yi kuma bishiya za ta iya fitowa daga cikin wuta suka ce to yanzu manzon Allah ya zama magareci Allah ya kiyaye to daga nan ne sai ya zama wannan bishiya ta zama fitina a gare su fasara zalika fitnatul lahum sai wannan ya zama fitina a gare su shi yasa Allah madaukakin sarki a nan cikin alqur'ani sai Allah ya ce washajaratal mal'unata da wannan bishiya wanda aka tsine mata fil qur'an wanda aka la'ance ta a cikin alqur'ani ita ma ta zama fitina a gare su Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nukhawwifuhum muna tsoratar da su daga azaba muna tsoratar da su da abin da za su iya gani wa ma yaziduhum illa tughyanan kabira duk wannan tsoratar da ake musu ba abin da take kara musu sai wuce gona da iri babban wuce gona da iri wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana na'am sai Allah ya ce Allah madaukakin sarki yace wa idh qulna lil mala'ika tasjudu li adam tana lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi adam fasajadu dum mala'iku sai suka sujada ga annabi adam illa iblis sai iblis qala sai yace a asjudu liman khalaqta tina zan yi sujada ne ga wanda ka halicce shi da tabo qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya wannan iblis zai kine yake ga wa Allah yake cewa ya Allah baka ganin wannan wanda ka karrama shi a kaina ma'ana wanda ka ainihin wato karrama shi a kaina kake ganin kamar yafi ne har ka bani dama in yi masa sujjada la in akhartani ila yawm alqiyama yace wallahi Allah in ka dan jirkinta mun zuwa ranar tashin alqiyama la ahtikanna dhurriyatahu yace wallahi sai na daidaita zuriyarsa sai na samu dama a kansu na bata su na hana su yin aikin alkhairi sai na zaunar da su su kasa yin aikin alkhairi illa qalila sai kaɗan ne daga cikin su za su yi aikin alkhairi waɗannan ayoyi guda biyu Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana ba mu labarin abin da ya faru tsakanin su da shaidan ne Allah ya ce tuna lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku su sujada ga annabi adam idan muka koma suratul baqara mun karanta dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce su sujada gare shi lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba wa mala'iku labari cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa cewa ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima zaka sanya wanda zai dinga yin barna ana zubar da jini akan ƙasa Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu na san abin da muku sani ba Allah madaukakin sarki ya halitta abubuwa da dama
يسند النبي آدم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني سنة الله يكاوس قوم ملائكو قبادة يتشتو كبان الأباري منين يود أنك سكا كاسبا الله مدعو كنسلكي أمسا دنغان دور أن أبو بوا الله يتش يا آدم أنبئهم بأسمائهم يا النبي آدم باصل أباري مدعو أن أبو بوا فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقول لكم إني أعلم غيب السماوات الأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون يا عند النبي آدم باصل أباري sai Allah madaukakin sarki yace ban sanar da ku ba cewa ni na san abin da yake sammai da kasai kuma na san abin da yake a boye shikenan sai Allah ya ce wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam yanzu annabi adam ya zama malamin malaiku kenan sai Allah ya ce da malaiku ku yi sujada ga annabi adam fasajadu dun malaiku sai suka bi umarin Allah subhanahu wa ta'ala suka yi sujada ga annabi adam illa iblis sai iblis dama iblis ba malaika bane yana daga cikin aljanu amma yana zama ne a cikin malaiku قال سي إبليس ذا شين يندو زين يسجد أني جوان دكان لتشش ده تبو شيء أنا جني أهل لتشش ده وتر شيء كمان أهل لتشش ده تبو دم مزيد سجد جوان ده أكل لتر تبو يانا جني شيء أتنانس سكمر وتر تبو تبو أمباني شيء سا أوت أير سي يبي أنا ما نسبب من ديسا يجرمان كي يكين سجد ده يش أنا خير منه أيني نافيش الخير ميسا خلقتني من نار يا الله نيكا هالشين ده وتر وخلقته من طين شي كما كالشش ده تبو wannan shine dalili kawai wai shi an halicce shi da wuta shi kuma halicce shi da tabo saboda haka yana ganin wuta ta fi tabo wa ya gaya masa to wani malami Muhammad al-Amin al-Shinqidi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan yayi shafuffuka da yawa yana yin radi ga shedan kai ka ce shedan mutun ne suna musayin magana akan wannan abin da wannan kiyasin da yayi masa radi yace shedan yayi kiyasi ba ta can kiyasi yace ashe ni ban san ma shedan jahili bane sai anan gurin yace dan me zai hada tabo da wuta har ma ya dinga tunanin wuta ta tabo amfani yace mafi yawanci duk inda wuta take lalatawa take yi amma duk inda tabo yake alheri yake haifarwa za a yi shuka za ta fito za a yi kaza amma wuta in ta zo na guri konawa take yace ashe in ma aka koma ga asali annabi adam ya fi shi alkhairi tunda shi an halicce shi ne daga abu mai amfani mai tsuro shi kuma wancan an halicce shi ne daga abu mai lalatawa mai rusawa haka yi wa shedan radi akan wannan magana shi yasa shedan bai da hujja da zai ce wai shi yafi annabi adam alkhairi dan an yi shi da wuta ai wanda akai da tabo yafi wanda akai da wuta alkhairi sai ki tato ya Allah dangane da wannan karramawa da kai mun karramu wa ma'ana dangane da hadal wanda ka karrama shi akai na kamar ka dora shi akai na ya zama ai da shin wato yana gaba da ni ka nuna ga abin da zan masa sai ce to ni kuma nayi alkawari ya Allah in dai har ka dan saurara mun ka jirkinta ni kabar rayuwa ta zuwa tashin alkiyama wallahi sai na zaunar da daiwa daga cikin ƴaƴansa sun kasa bauta maka sai ka danne kawai zan kyale su bauta maka to wannan ayar a wata ayar sai Allah madaukakin sarki ya bayyana mana kiri da yace mai la'ahtikanna ma'anaha la'aqudannahum ila ma asha zan jagorance su in kai su inda na ga dama a wata ayar sai ya bayyana mana cewa to kuma wani irin jagoranci zai musu sai ce la aqudan lahum sirata al mustaqim wallahi sai na zaunar da su na hana ka su ba hanyar ka daidaitacciya na halakar da su illa qalilan sai ka dan su ne kadai suke da iko sai maka biyayya shi yasa a wata ayar sai mana bayanin manafarsa na kadai din inda yake cewa wala ughyannahum ajma'in wallahi sai na halakar da su gaba daya illa ibadaka minhum al mukhlasin sai bayinka wadanda suke tsarkakakku wayanda suke bin dokokinka su ne ba zan iya halakar da su ba kaga a can ya ce mana sai yan kadan nan kuma ya gaya mana yan kadan din wani iri su ne wanda suke tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala suke bautawa Allah shi kadai ba tare da sun shirka ba shi yasa ashe yan kadan ne in dai kana daga cikin masu bautawa Allah shi kadai ba tare da an yi shirka ba kai ma kana daga cikin wadancan yan kadan din Allah ya samu dace na'im sai Allah ya ce نعم واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأغلق عليهم بخيلك ورضوانك وشاركهم في الأموال والأولاد وعيهم وما يعده الشر
ci ba inna ibadi laysa laka alayhim sultan na'am wa kafa bi rabbika wakila bayan shedan yayi alƙawarin cewa sai ya halakar da bayin Allah ko kuma sai ya halakar da duk waɗanda suka yi imani da Allah sai kadan zai bari sai Allah ya mai masa daraji Allah ya ce qala dhahab Allah ya ce ma zaka tafi faman tabi'aka minhum duk wanda ya bi ka daga cikin su fa inna jahannama lalle jahannama jaza'ukum ita ce makomaku kuma jaza'an mawfura sakamako ne cikakke ita ce sakamakonku kuma sakamako ne cikakke wastafziz man istata'ta minhum bi sautika ka kaskantar da duk wanda kake da iko ka kaskantar da shi ta hanyar muryarka wa ajliba alaihim bi khailika wa rajlika ka kai hari ga duk wanda kake so ka kai wa hari da dawakanka da kuma tawagarka wa sharikuhum fil amwal kai tarayya da su a cikin dukiyoyi ta bangaren barna wal aulad kuma kai tarayya da su cikin ƴaƴansu ta bangaren barna wa'iduhum Allah ya ce ka da duk alƙawarin da zaka yi musu ka je kai musu goma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura ba wani alƙawari da shaytan zai musu face sai rudi da hayaniya Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan lalle bayina baka da iko akan su wa kafa bi rabbika wakila ya isa ubangijin ka ya zama dogara waɗannan ayoyi guda uku suna kunshe da wani sako mai matukar muhimmanci sako na farko Allah madaukakin sarki ya ce da shaytan maza ka tafi duk wanda ya bi ka to sakamakon su shine jahannama ashe dole ne mu yi taka dandan wajen biyayya kar ka yadda ka bi shaytan ko da shaytanin malami ne kar ka yi masa biyayya kai kokari ka bi Allah subhanahu wataala ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'a wannan jazaa'a maf'ul mutlaq ne jahannama ta zama sakamako ne cikakken sakamako wanda za ta iya isar kowa sai Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika ma'ana wastafziz ma'ana ai istakhfif ka wulakantar da ka kaskantar da ka ci mutuncin da duk wanda kake da iko ka ci mutuncin sa ta hanyar muryarka wa ajlif alaihim bi khailika wa rajlika ka kai musu duk harin da zaka kai musu da dawakanka da rundunarka wa sharikum fil amwali wal aulad shedan kai tarayya da bayina wajen barna a cikin dukiyoyin su da ƴaƴansu malamai suka ce waɗannan kalmomi ne na umarni guda uku duk Allah madaukakin sarki kamar yana ba wa shedan umarni ne yayi ma'ana kalma ta farko wastafziz kalma ta biyu wa ajlib kalma ta uku wa sharikhum wa'innan duk umarni ne malamai suka ce wannan umarnin ana kiransa amru tahdid umarni ne na tsoratarwa ma'ana kayi kaza kayi kaza kayi kaza zaka ga abin da zai faru faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara wanda yaso yayi imani wanda yaso ya kafirce amma zai ga abin da zai faru kamar haka ne to nan Allah madaukakin sarki ya ce wastafziz ma'ana kai ka kaskantar da duk wanda zaka kaskantar da damar da ka samu ta hanyar muryarka malaman tafsiri da dama sun ce ka kaskantar da wanda zaka kaskantar wanda kake da iko da muryarka me ake nufi da muryar mujahid ibnu jabar rahimahullahu ta'ala yake cewa abinda ake nufi da muryarka huwa lahu wal gina wal mazamir wannan tabi'i ne almajirin abdullahi dan abbas fiye da shekara 1200 wani abu yawa ya rayu yace abinda ake nufi da Allah yace ka wulakanta duk wanda kaga dama zaka wulakanta daga cikin mu'minai da muryarka yace murya abinda ake nufi anan shine ta hanyar wasa ko ta hanyar wargi ko ta hanyar yin waƙe da cin mutuncin mutane a cikin wannan waƙen ko ta hanyar yin goge da garaya da cin mutuncin mutane a cikin wannan goge da wannan garaya din wannan abinda mujahid ibn jabr ya fassara wannan kalma kiran ibn abbas rahimahullahu ta'ala abinda ya fassara wannan sai yake cewa da aka ce da muryarka yace shine sautun sautuhu duk wata muryarsa yashmalu kullu da'in da'a ila ma'asiya wanda ya kunshi duk wani mai kira wanda zai kira zuwa ga saban Allah subhanahu wataala al-imam al-qurtubi a cikin tafsirin sa rahimahullahu ta'ala da yazo sai bayan ya kawo wannan ayar sai yake cewa fil ayati ma yadullu ala tahrimil mazamir wal ghina wal lahu yace a cikin wannan ayar akwai abin da yake nuni ga haramcin
mazamir kayan kida haramcin yin amfani da kayan kida walgina da haramcin yin waƙe da ake kida a ciki wallahu da haramcin yin walgi wanda bashi da amfani yace kamar yadda mujahid ibn jabr ya fassara cewa cewa ka wulakantar da duk wanda zaka wulakantar da muryarka ma'ana kai waƙe ka ci mutuncin mutane ko ka aibanta mutane ko kuma ka kawo kayan kida kana kada kana ci mutuncin mutane wannan shedan ake ga Allah yake cewa yayi shedan ake cewa yayi yaga abin da zai same shi sai ya kafa hujja shi yasa Abu Dawud rahimahullahu ta'ala habbabi yayi yake cewa babu karahiyatul gina wal mazamir a cikin Abu Dawud cewa babin da yake nuna haramcin yin amfani da kayan kada kada su garaya su jita da kuma haramcin waka a hada da kida wannan babi ne na cikin sunan Abi Dawud kaga wannan yana nuna mana kenan ashe Allah subhanahu wa ta'ala shedan yake ga yawa haka to kaga kuma kai ka ta yanzu ake so ka da alqur'ani ashe shedanu suna da yawa tunda har yanzu akwai shedanin da suke waƙe suke cin mutuncin mutane akwai shedanin da suke kada kada suna cin mutuncin mutane akwai shedanin da suke aibanta mutane a cikin waƙe waƙen su to gashi Allah ya ba mu labari a cikin alqur'ani Allah ne ya ce shedan duk wanda zaka kaskantar ka kaskantar da wanda kake da iko da wannan muryar taka malaman tafsiri suka ce muryar shine ko dai waƙe ko kada kada ko kuma walgi kana yi kana cin mutuncin mutane wannan Allah yake ba wa shedan umarni cewa kai kaga abin da zai same ka to wannan ba ya daya akan shi kansa wancan shedan na asali ba a hatta shedanin da muke tare da su a yanzu masu irin wannan su ma su ci gaba da yi su ga abin da zai same su Allah madaukin sarki haka yake faɗa sannan Allah ya ce ka kai hari ga duk wanda zaka kai hari da dawakanka da rundunarka karshe shedan zaka ga abin da zai same ka sannan kuma kai tarayya da su cikin dukiyar su suna da dukiya ka shiga ayi barna da wannan dukiya din suna da yaya ka shiga ayi barna da yayan nan zaka ga abin da zai same ka kai shedan Allah ya ce haka shedan yake musu alƙawari ba wani alƙawari ba shedan yake musu face sai rudi sai Allah karshe ce lallai bayina kai shedan baka da iko akan su sai waɗanda suka yi maka biyayya baka kuma baka da iko akan su domin Allah shine mai iko akan su Allah ya ce ya isa Allah madaukakin sarki ya zama shi yake na madogara shi yasa ranar tashin alkiyama kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shedan shi ma zai hada taro a filin alkiyama bayan shedan ya hada mutane da aljanu gaba daya sai shedan ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq zai ce Allah ya muku alkawari alkawari na gaskiya wa wa'adtukum fa akhlaftukum ni kuma na yi muku alkawari amma ni alkawari na shirme ne na saba muku daga yau ba ni ba ku ba zan taimaka muku ba za ku taimaka mun ba saboda haka tun anan duniya kaga mutum ya kamata yayi tunanin abinda shedan zai faɗa a filin tashin alkiyama zai tara mutane ya ce ba shi ba su alkawarin da ya musu ƙarya ne alkawarin Allah gaskiya ne dama tun kafin ya faɗa Allah madaukin sarki ya faɗa Allah ya ce wa ma ya'iduhumu ash-shaytanu illa ghurura shedan ba wani alkawari yake musu face sai ruɗi sai ƙarya ina fata an gane shi yasa ayi taka tsantsan da shedan da kuma bin hanyar shedan na'am sallallahu alaihi wasallam na'am idan muka kalla hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam malamai suke cewa shedan zai iya zuwa kuyi tarayya da kai a cikin yayanka ya lalata maka yaya ko kuma shedan ya zo shiga cikin dukiyarka ya lalata maka malamai suke cewa idan kana so ka dauki mataki na kar shedan yayi tarayya da yayanka sai ka karanta wannan addu'a wadda ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta zo a cikin sahih muslim wanda manzon Allah yake cewa law anna ahaduhum idha arada an ya'ti ahlahu manzo Allah ya ce inda ɗaya daga cikin su lokacin da mutun yayi yunkuri ya je wa iyalansa qala sai ya ce bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytana ma razaqtana duk wanda zai sadu da iyalansa ya karanta wannan addu'ar sai manzo Allah ya ce fa innahu shi yanda abin yake in yaqdir bainahuma walad idan Allah ya kaddara da a tsakanin su fi zalika akan wannan saduwa lam yadurhu shaytanu abada shedan ba zai cutar da wannan yaran ba har abada ashe yana ɗaya daga cikin mataki da ake ɗauka na tarbiyyar yara idan an zo saduwa da iyali a karanta wannan addu'a wannan addu'a takan iya magance shedan ya zo ya tarayya ainihin wato a cikin iyayenka Allah ya kiyaye Allah ya ce rabbukum yuzdi lakumul fulk Allah madaukin sarki shine wanda yake tafiya muku da jirgi fil bahari akan kogi
kaga katan jirgin ruwa yana tafiya akan kogi ya shiga inda yaga dama ya fita inda yaga dama litaftahu min fadlihi saboda ku nema daga falalar Allah subhanahu wataala ku je kasashe daban-daban dan ku gudanar da harkokin kasuwancin ku a cikin ruwa kuma akan jirgi innahu kana bikum rahima lalle shi ubangiji mai jin kai ne a gare ku guda kuma nemi jin kan Allah Allah madaukakin sarki zai jikan ku Allah ya jikan ku na'am wa idza massakum dhurru fil bahri dhalla Now, فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ Now, وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا Allah madaukakin sarki yace wa idza massakumud durru fil bahr idan wata cuta ta shafe ku a cikin kogi kuna tafiya Allah yace dalla man tad'una illa iyya sai duk waɗanda kuke kira ada sai su bace muku sai dai shi Allah dan za ku kira falamma najjakum ila albarri iyayin da Allah ya tsallakar da ku zuwa ga sarari a aratum sai kuma ku bujire ku kafircewa Allah wa kana al-insanu kafura lalle mutun ya kasance kangalare ne mai butulci ne butulu ne in banda butulci yaushe Allah subhanahu wataala zai kawo maka dauki da agaji a lokacin da ka shiga cikin wani kogi kuma daga baya ka bujirewa Allah bayan ka fita wannan ayar tana nuna mana da yawa daga cikin mutane idan bala'i ya same su sai su koma ga Allah amma idan suka warware kuma sai su saba wa Allah kamar yadda Allah ya buga mana misali da wadannan kafirai cewa idan suka shiga ruwa suna tafiya so ga wannan jirgin ruwan ya fara tangal tangal yana nema ya kife da su shikenan sai su manta da duk allolin da suke bautawa sai su dinga kiran Allah suna kiran Allah suna kiran Allah yayin da Allah ya tsallakar da su ya fitar da su sai kuma su bujirewa Allah din sai zo suna bautawa wanda ba Allah wal iyad billah sai Allah ya ce أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تدرون لكم وكيلا الله ما دوكا كين سركي يچه تو أفأمنتم شين يندو كون أمنتي أن يخسف بكم جانب البر الله يكسف دكو أجيفن كوجين aw yursila alaykum hasiba ko ya aiko muku da wata iska mai tsanani thumma la tajiduna lakum wakila sannan ba za ku samu wata madogara a gare ku ba ma'ana idan kuna tunanin kun tsallake kogin idan Allah ya ga dama zai iya kisfe ku ya halakar da ku a nan gefen kogin kafin ku shiga ko kuma in Allah ya ga dama kuna zauna a waje sai Allah ya aiko muku wata iska mai tsanani sai ta zo ta halakar da ku gaba daya sannan ba za ku samu wanda za ku iya dogara a gare shi ba za ku samu wanda zai taimaka muku ba kenan idan Allah ya ga dama ya halakar da ku ba wai sai a cikin ruwa ba kuna waje kuna gefen gabar kogin kuna zauna anak Allah zai iya halakar da ku gaba daya ko kuma Allah zai iya kawo muku wata iska mai tsananin karfi ta juyi da ku ta watsar da ku ta halakar da ku shi yasa kar ku dauka wai dan kun fita ku zo kuna saba wa Allah ba haka bane a ku ji tsoron Allah ko wani irin hali domin Allah zai dole ne a dawo gare shi kamar yadda Allah yake cewa amintum man fis sama an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir kun amince ne wanda yake sama zai aika muku da iska mai tsanani ya halakar da ku Allah ce da sanin zaku sani yaya mai gargadi ya kasance shi yasa kar mutun ya dauka cewa ai tun da na fita daga hali kaza shikenan ba abin da zai same ni amma na san da ina hali kaza ne da abin ya same ni ba haka abin yake ba kana zaman lafiya a gidanka in Allah ya ga dama sai ya halakar da kai kana tafiye tafiye a mota in Allah ya ga dama sai ya kare ka Allah ya danganta da lokacin da yaso ya maka da kuma lokacin da yaso ya taimaka maka Allah ya samu dace sai Allah ya cin am amantum an yu'ridakum fi taratan ukhra tansila alaykum qasifa fa yursila alaykum qasifan min ar-rih fa yughriqakum bima kafartum thumma la tajidu ثم لا تجدونكم علينا به تبيعا الله ما دوكاكين سركي يچ ام امنتم ko kuma kun amince an yu'ida kun fihi kuna tunanin Allah ba zai iya sake mai da ku a cikin wannan kogin ba taratan ukhra wani lokaci na daban wata rana ku tashi kuna so ku za ku tafi kasuwanci ko kuna so za ku kai ziyara ko kuna so za ku je wata ƙasa sai ku hawo jirgi kuma ku shiga wannan kogin fayursila alaykum qasifan min ar-rih
Allah ya aiko muku daga wata iska mai tsanani ta cikin ruwa. Abdullahi dan Abba zake cewa qasif ita ce iskar cikin kogi. Amma a larabci ne aka ce al-qasf shine kamar a jefo maka me ake cewa bomb kenan ya tashi da kai gaba daya. Wato Allah zai aiko muku da wani bomb na iska. Fa yughriqakum kuma ya halakar da ku ya dilmiyar da ku gaba daya bima kafartum sakamakon wannan kafircin da kuka yi. Ko kuma ba sababiya da sababin wannan kafircin da kuka yi. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Sannan ba za ku samu wani a gare mu wanda zai sake muku biyayya akan wannan abin da kuke aikatawa ba. Ko kuma ba za ku samu wani wanda zai bibiye baya ba ya dauko muku fansa akan wannan abin da Allah ya muku da. Ba za ku taba samu wanda zai biyo baya ci da dauka muku fansa ba, ko ba za ku samu wanda zai taimaka muku ba, ko ba za ku samu wanda zai biyo baya tambaye mai ce dan me muka yi haka ba. Allah madaukakin sarki mai iko ne ya aikata duk abin da ya ga dama. In Allah ya ga dama ya halakar da kai kana gidanka sai Allah ya halakar da kai. In Allah ya ga dama ya halakar da kai kana tafiya kai kade akan titi sai Allah ya halakar da kai. In Allah ya ga dama ya halakar da kai kana cikin mota kana tafiya sai Allah ya halakar da kai. Duk yanda Allah ya ga dama ya halakar wa zai iya ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya sa ya hana shi. Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa a duk lokaci ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dawo ga Allah, mu dinga tunanin cewa Allah shine mai yin komai. Na'am sai Allah ce. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. نعم. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا. نعم. وفضلناهم على كثير Allah madaukakin sarki yace walaqad karramna bani adam. Allah yace lalle mun karrama, mun girmama, mun mutunta ƴaƴan adam. Wahmallahum fil barri wal bahr, mun daka dauke su a sarari, muka dauke su akan kogi. Ma'ana sai jirgin sama ya dauke su ya yawo da su, jirgin ruwa ma ya dauke su ya yawo da su, mota ta dauke su ta yawo da su, mashin ya dauke su ya yawo da su, su taka da kafafun su su yawo. Duk Allah ne ya kaddara musu haka, ya ba su ikon haka din. Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga dada dan abubuwa. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka fifita su akan abubuwa masu yawa daga cikin abubuwan da muka halitta fifitawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama yan adam. Bayan yan adam babu wata halitta da ta kai girma da daraja fiye da yan adam a wajen Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah ya bayyana. Allah ya karrama su, ya mutunta su, ya halicce su cikin kyakkyawar halitta, halitta da tafi kowace halitta kyau. Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce wallahi mun halicci mutum a cikin mafi kyawun kira, a cikin mafi kyawun yanayi. Allah haka ya halicci dan adam. Inda Allah madaukakin sarki ya ga dama, wallahi sai ya halicci mutum kare, ko ya halicce ka kyanwa, ko ya halicce ka jaki, ko ya halicce ka sa. Allah ya ga dama ya halicce ka a matsayin dan adam wanda kafi kowace halitta kyau, kuma yayi ka kana da cikakkiyar halitta, kuma ya sanya maka hankali, ya sanya maka tunani, ya sanya maka abin da zaka iya gane gaskiya da ƙarya. Sannan kuma ya dauke ka akan sarari, ma'ana ka hau dabbarka, ka hau kekenka, ka hau babur ɗinka, ka hau motarka, ka hau jirgin sama kai yawo, duk ikon Allah ne. Sannan haka nan kuma ya dauke ka a cikin kogi, ta inda zaka hau jirgin ruwa, ko ka hau kwalekwale, ko ka dinga tafiya kana iyo kai kadai a cikin kogi, duk Allah madaukakin sarki ne ya dauke ka yake rike ka. Sannan bayan nan sai Allah ya azurta ka da ƴaƴan itatuwa, ya baka irin nau'in ƴaƴan itatuwa kala kala, ya halitta maka ga ka yanka dabba, ka ci namanta, ka sha nonanta, ka ci kaza, ka ci kaza, duk wannan Allah ya azurta ka ne. Kuma Allah ya yi duk waɗansu halittu ne saboda kai dan adam ka ji daɗi. Dabbobin ni'iman nan an yi su ne dan ka ji daɗi, ka yanka ka ji daɗi. Bishiyoyi, ƴaƴan itatuwa, duk saboda kai ka ɗauka kai amfani ka ci ka ji daɗi. Duk Allah madaukakin sarki ya yi haka ne dan ya gatanta ka a matsayin ka na dan adam. Bayan nan sai Allah ya fifita ka akan dukkanin halittu gaba ɗaya, ya zama kafi su daraja, kafi su matsayi, kafi su kima a wajen Allah. Sai ya zama a cikin halittun da Allah ya yi na duniya gaba ɗaya, a jinsin ka ne mutum aka samu halittar da tafi kowace halitta a duniya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jinsin ka ne a matsayin ka na mutum aka aiko annabawa da manzanni. Kaga wannan ba ƙaramin fifiko bane. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi hasan, wata rana mala'iku suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce rabbana khalaqtana, ya Allah ka halicce mu. Wa khalaqta bani adam, kuma ka halicce yan adam. Ya akuluna ta'am, su suna cin abinci. Wa yashrabuna sharab, suna shan abin sha. Wa yalbasuna thiyab, suna sanya tufafi. Wa yatazawwajuna nisa, suna auren mata.
ويركبون الدواب سنة هوا الدبوبي دا جلعي دا موتوشي دا بابرا ينامون سنة بچي ويستريحون سنة هوتاوا ولم تجعل لنا من ذلك شيئا ملائكو سكا يا الله مو بكسن يامن الإيري قتشن ونبا فجعل لهم دنيا يا الله منا رقو دوو لأنن أبو بوان كسن ياكو إيا دنيا ولنا الآخرة مو كما كسن يامو الآخرة مجدد سكما إذا مصيح أبو الناس إيا دنيا فقال الله عز وجل سي الله من غير ما دبوا يأتي لا أجعل من خلقته بيدي ونفخت فيه روحي كمن قلت له كن فكان الله ما دوك كين سركي يأتي بدن سنيا وندنا هل تشيش ده هنونا نبو سام سرينا كمر وندي دي ده وندنا تشيش ده زما كذا سيد زما سوكا وش أك زما سيد زما شو كنا أك هل تشيك أك بوس أما كذا أك تأشيكا الله يجونا بذا سيد ديبا شيسا دولة ين أدم سونا نعم أمدين دسكي توجي إلو وندنا فللا ده الله ما دوك كين سركي يمكى ده إلو وندنا مرتبة ده الله ما دوك كين سركي يمكى أما كوما أساميك كنا بوتا وندنا با الله با kana neman dauki ga wani wanda ba Allah ba kana roƙon wani wanda ba Allah ba kana kankantar da kanka ga wani wanda ba Allah ba ka manta da Allah sai ga waɗansu halittu har suna maka kyashi akan wannan abin da Allah ya maka amma kai ka manta da wannan ni'ima da Allah ya maka kana sabawa Allah kana kafircewa Allah kana yin abin da kaga dama kana taka wanda kake so ka ci mutuncin wanda kake so kai abin da kaga dama ka manta da cewa akwai mai baka umarni shine Allah subhanahu wataala to ya kamata mu ji tsoron Allah musan cewa Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima mu dinga tuna irin ni'imomin da Allah ya mana mu tsaya mu bautawa Allah shi kadai mu tsaya mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin Allah madaukakin sarki zai mana ƙari akan ni'imar da ya mana na'am sai Allah ce yawma da'ukum yawnasin bi imanihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ula نعم ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا الله ما دوك كين سركي يوم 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 ندعو كل أناس بإمامهم رانا da zamu kira kowanne mutane da shugaban su ko jagoran su faman utiya kitabahu bi yamini duk wanda aka bashi littafin sa a hannun dama fa ulaika yaqra'una kitabahum waɗannan za su karanta littattafan su wala yuzlamuna fatila ba za a zalunce su ba da dabawan dabino wa man kana fi hadhihi a'ma wanda ya zama a duniya makahu fa huwa fil akhirati a'ma a ranar lahira ma zai zama makahu wa adallu sabila kuma ya bata nan makahu ba ana nufin wai makanta irin wanda muke gani haka ba ana nufin kafirci ko fasikanci wanda ya zama kafiri tababbe asararre anan ya kafirci to alahil Allah zai tashi shi makahu ba abinda zai gani dai domin cin azabar Allah aya ta farko Allah madaukakin sarki ya ce ranar lahira za a kira kowanne mutane da shugaban su malamai sun yi sabani waɗansu malaman suka ce ana nufin za a kira kowace al'umma da annabinta wasu malaman suka ce a za a kira kowace al'umma da littattafanta da littattafan ayyukansu kowa za a kira shi da littafin ayyukan da ya aikata dan malamai sun yi sabani wai idan an tashi auna ayyukan bayi me ake aunawa ayyukan ake aunawa ko littattafan da ake rubuta ayyukan ake aunawa waɗansu malaman suka ce a ayyukan ne za a mai da su jiki sai a auna waɗansu malaman suka ce a littattafan da ake rubuta ayyukan ne ake aunawa wallahu ta'ala alam Allah wasu malaman suka ce ai annabin su kamar yadda Allah yake cewa walli kulli ummatir rasul kowace al'umma tana da manzo fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist lokacin da manzon su zai zo sai ai hukunci tsakanin su da adalci shi yasa wani daga cikin manyan malamai magabata yake cewa hadha akbaru sharafin li ashabul hadith wannan shine mafi daukakar daraja ga malaman hadisi ga ma'abuta hadisi su wane ne ma'abuta hadisi sune wanda kullun suke ruko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke aiki da abin da manzon Allah ya ce yace li anna imamahum huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam domin su shugaban su shine annabi malaman wanda suke aiki da hadisi malamansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wani malami yake cewa in aka ce wani ne shehunka kace manzon Allah Dr. Ahmad Allah ya saka masa alkhairi yake cewa kowanne shehu zaka iya cewa bai daidai ba amma kan shehunka duk wanda yace masa bai daidai ba ya zama kafiri amma kai kowanne shehu zaka iya cewa bai daidai ba yayi kusure ya gyara
amma kai shehun ka in manzon Allah ne to duk wanda yace bai daidai ba zama kafir shi san an ce waye waye shehun ka kace manzon Allah me yasa shi nake biyayya sallallahu ta'ala alaihi wasallam saboda haka duk wadansu malamai suna yi min bayanin hanyar manzon Allah ne amma ba su nake biyayya ba manzon Allah nake biyayya amma su za su yi min bayanin hanyar da manzon Allah take ni kuma sai in bi ta kaga idan na bi wannan hanya to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nayi biyayya ba su ne biyayya ba haka wasu malaman suka fada wasu malaman suka ce a yawma nad'u kullu imam kullu unasin bi imamihim ranar da zamu kira kowadanne mutane da shugaban suka ce ai bi kitabi a'malihim dalittafan ayyukan su ranar da zamu kira kowadanne mutane dalittafan ayyukan su wannan shine ra'ayin irin su abul aliya irin su al-hasan al-basri irin su dhahak amma malai ce wa hada al-qawl huwa arjah ibn kathir ya rinja da wannan magana cewa ranar da zamu kira kowadanne mutane dalittafan su me yasa saboda Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin bin duk komai da ka sani na ayyuka mun kiyaye su a cikin imam ma'ana fi kitabi mubin a cikin littafin mabayyin haka Allah ya ce wa wudi al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi yayin da Allah zai ajja littafi littafin auna ayyuka littafin rubuta ayyukan su Allah ya ce sai kaga mujrimai suna jin tsoron abin da ke cikin wannan littafin domin sun san abin da suka aikata a duniya haka wadansu malaman suka ce wadansu malaman suka ce abin da ake nufi imamihim shine kullu qaumin biman ya atammuna bihi ko wadanne mutane za a kira su da wadanda suka yi koyi da shi fa ahlul iman kaga ma abuta imani atammu bil anbiya su sun yi koyi ne da annabawa alaihi salatu wassalam wa ahlul kufr su kuma kafirai atammu bi aimmatihim sun shi koyi ne da shugabannin su shine kafirai kamar yadda Allah yake cewa waj'alnahum aimmatan yad'una ila an-nar muka sanya suka zama shugabanni ne wanda suke kira zuwa ga wutar jahannama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'u kullu ummatin ma kanat ta'budu kowace al'umma za ta bi abin da ya kasance tana bautawa fa yattabi'u ma kana ya'budu tagut wanda yake bautawa wani wanda ba Allah ba ranar tashin alkiyama shi zai biyayya wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama shi zai biyayya shi yasa wasu malamai suke cewa anan abin da ake nufi da imamihim bima'ana bi kitabi a amalihim aidan littattafan ayyukan su ranar da za a kira kowace al'umma da littattafanta ranar da za a kira kowa da littafin da ya aikata ga ka ga littattafan rubuta ayyukanka a bude a nuna maka kayi kaza kayi kaza kayi kaza baka yi kaza ba baka yi kaza ba baka yi kaza ba a lokacin ne munafikai ko kafirai ko fasikai za ka ji suna cewa mali hadal kitab wannan wani irin littafi ne la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha shi baya barin abu ko mun kankantar sa yanzu yar gulmar da ne wani da na zage shi dan wani dan dan ci mutuncin sa littafin nan sai da ya kawo wani irin littafi ne kaga kina ranar da za a kira kowace al'umma da littattafan rubut da littattafan ayyukan da ta aikata ga littafi a rubuce shi yasa wallahi duk abin da zaka faɗa wallahi ka san abin da zaka faɗa a bakinka ka tabbatar da duk abin da zai fito a bakinka yana nan a rubuce a cikin littafin ayyukanka kuma ranar lahira sai an nuna mashi a cikin littafinka idan ka faɗa alkhairi zaka ga alkhairi idan sharri ka faɗa zaka ga sharri karka taba tunanin irin maganganun da kake na banza wanda ba su dace ba ko na sharri ko na kage ka dauka shikenan sun tafi kiran wallahi ranar lahira sai an nuna maka su kuma sai an yi sakayya akan wannan abin da aka rubuta maka din wannan Allah madaukakin sarki ne ya faɗa Allah ya ce la yughadiru saghiratan wala kabiratan littafin rubuta ayyukan bayin Allah wannan littafin wallahi baya barin abu ko mun kankantar sa sai ka ganshi a ciki hakanan komin girman abu sai kaga wannan abin a ciki Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira za su samu duk abin da suka aikata gashi nan a rubuce a cikin wannan littafi kuma sai ka kare sai ka yi bayani dangane da abin da ka faɗa ko aka rubuta a cikin wannan littafin sannan ka samu tsira a wajen Allah shi yasa ya kamata mu ji tsoron Allah mu dinga irga abin da zai dinga fitowa daga bakin mu shi yasa Umar dan Khattab Allah ya kare yadda gare shi yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ku dinga yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi akwai ranar da za a yi maka hisabi ɗaya bayan ɗaya shi yasa ka san me zai fito daga bakinka me ya kamata ka furta wace irin magana ya kamata ka yi domin za a tsaye da kai ranar tashin alkiyama a tambaye ka duk abin da ka faɗa kuma dole sai ka bada jawabi in ba haka ba za ka haɗu da fushin Allah da azabar Allah subhanahu wa ta'ala wanda aka kama malamai suka ce ranar da za a kira kowane mutum da ainihin wato littattafan ayyukansu Allah madaukin sarki ya ce fa ulaika fa amma man uti kitabahu bi yamini duk wanda aka bashi littafin sa a hannun dama fa ulaika yaqra'una kitabahum irin waɗannan za su karanta littattafan su
min farhatihi wa sururihi yana cikin farin ciki da annashuwa me yasa bima fihi min al-amali salih saboda abin da ke cikin littafan ayyukan sa na kyawawan ayyuka shi yasa zai so a ce ya karanta littafin sa da kansa sai Allah ya ce a wata ayar sai Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya kun ga littafi na ku karanta me yasa dan an bashi shi da hannun dama amma wa amma man utiya kitabahu bi shimali amma wanda aka bashi littafin sa a hannun hagu fa shi wannan ba zai so ce a karanta ba ya laitani kanatul qadiya ma aghni anni mali halaka anni sultaniya an an bashi littafin sa a hannun hagu zai dinga takaici yana tada hankali ba zai so a ce ya an gani ba zai kokari ya dinga boyewa yana boye mutane dan kar a gani wallahi abin da yake faruwa a duniya hotan lahira ne yawanci ake dauko mana ake nuna mana in ka kalli yana rayuwar mu ta duniya ko da misali makaranta kuke da mutane sai ku ga makaranta a lokaci daya tare sai shi wannan Allah ya sa ya samu offer credit ko ya samu lower credit ko makamancin wannan kai kuma da jarabawa ta fito sai aka ba gari kana da kari uba wajen guda biyar shi kuma ya fita da offer credit ko ya fita da distinction yanzu kai a matsayin ka wanda ka karbo result ɗinka zaka so a ce kowa ya ga wannan result ɗinka wala Allah ma in wani tare kai tambaye ka wani ya jaraba ta fito wallahi ta fito kaga kai ma zaka ce kaga takaddata ba sai ya tambaye ka ba idan kaga kun hadu kun ga yasa bai ce maka komai ba sai ga yana ta kokarin yayi zagaye da nuna jarabawa ta fito ga result ɗina yana farin ciki yana jin dadi a ga abin da ya aikata a ga abin da ya samu amma wanda ya samu kari uba ko wanda aka yi masa refitin ko wanda aka yi masa uzuru ba ma ya yadda ku hadu bare tana ya baka labarin ga abin da ya faru to fa wannan a rayuwar duniya fa kenan to ina kuma ga rayuwar lahira ina ga lahira kuma wanda za a ce kana farin ciki kana murna zaka nuna ayyukanka wani kuma a ce yana bakin ciki cikin tashin hankali ba ya so a gani wannan fa rayuwar duniya wanda zai wuce to kuma ina ga lahira kaga wannan kamar wani abin ne na lahira aka dauko mana ake nuna mana a duniya shi yasa ya kamata yanda kake ganin abu kake yin murna a duniya to haka a lahira fa zaka yi murna yanda kake jin abin yana tayar maka da hankali to tashin hankalin lahira ya fi na duniya shi yasa ya kamata mu yi kokari mu yi ayyuka nagari yanda za mu samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah domin zamantakewar da muke a duniya rayuwar da muke a duniya duk muna cikin jarabawa yanzu kowan mu a cikin mu nan gaba ɗaya jarabawa yake zanawa yaushe ne sakamako zai fito sai ranar tashin alkiyama Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah shi halicci mutuwa halicci rayuwa dan ya jarrabe ku ya ga wane ne mai kyakkyawan aiki yanzu duk jarabawa muke yi yaushe ne za mu ga sakamako sai mun koma ga Allah waye za a gane ya ci jarabawa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wane ne za a gane ya fada a jarabawa wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi Allah ya kiyaye shine zai dinga cewa na shiga uku na lalace sai Allah madaukakin sarki ya ce to duk wanda ya kasance a duniya a matsayin makahu ma'ana yayi kafirci bai bautawa Allah ba domin makahu ido baya makancewa zuciya ce take makancewa yayi munafinci yayi kafirci yayi fasikanci wannan makahu ne ba mai gani bane to ran lahira Allah zai tashe shi makahu na gaskiya ya makance ba zai ga komai ba kuma zai dawo ma a cikin azabar Allah kuma zai zama ya bata daga hanya madaidaiciya na'am sai Allah ya ce mu wa in kadu la yaftinunaka alladhi awhayna ilayka litaftari alayna ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila walawla ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا نعم إذا لألقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا الله ما أوكي كين سر كيتش وإن كادوا ديد تواسوكا فريسون كوسا لا يفتنونك سفتنيك سجربيك sanya ka wani irin hali an allazi auhayna ilayka dangane da wahayin da muka yi maka litaftari alaina ghaira dan ka kirkiri wani abu daban wanda babu muka aiko ka da shi baka ce shine Allah ya ce wa idza latakhaduka khalila da kai haka kuwa da su rike ka a matsayin musulmi Allah ya ce walaula an thabbatnaka da ba dan mun tabbatar da digadigan ka ba mun taimaka maka mun agaza maka laqad kitta tarkana ilaihim shay'an qalila ka kusa ka dan karkata zuwa gare su karkata ka dan idan to inda ka karkata din inji Allah zuwa gare su la azaqnaka dha'ifal hayat da min dandana maka linkin ba linkin na rayuwa wa dha'ifal mamat da kuma linkin ba linkin na mutuwa
ثم لا تجد لك علينا نصيرا سنن بذاك سامون متمكي با اغريم وند زي تمكا مكا الله سبحانه وتعالى wannan ayar yana karfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana ƙara karfafa ga duk wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam inda Allah yake cewa su kafirai sun kusa ya manzon Allah su fitine ka saboda abubuwan da suke maka da ƙarerin da suke maka da abubuwan da suke nuna maka cikin abin da muka yi maka wahayi zuwa gare shi dan kawai ka kirkiri wani abu daban ka ce mu muka baka nan ku ba mu muka baka ba sai ce to inda zaka yi haka ai ku da su rike ka a matsayin masoyi ka san shi mutumin banza kullun kokari yake ya ga ya kawar da kai daga hanya mai kyau lokacin da ka bar wannan hanya mai kyau din to sai ya nuna yafi kowa kaunarka kuma mutumin banza idan ya fahimci kai mutumin kirki ne kullun kokari yake ya ga ya bata ka idan yayye ya karkatar da kai kan iyadda to sai yayi tunanin ya za a iya bata ka a gurin mutane dan ka tashi a mutumin banza a daina ganin ka a matsayin mutumin banza akwai kisoshi masu dama a irin wannan kissar Jurayj ta ishe mu ishara Jurayj wani bawan Allah ne mun sha ba da labarin sa wanda Allah ya jarabe shi aka hada baki da wata karuwa saboda tsoran Allah sa da biyayya ga Allah sa gaba ɗaya labari yayi ta yaduwa a gari ai Jurayj mutumin kirki ne ai Jurayj bawan Allah ne sai aka hada baki da wata karuwa da niyyar za ta bata Jurayj ta je ta yi zina da wani mai kiwon dabbobi sai ta dauki juna biyu wa ga'ida idan aka ga mace da ciki a garin ba wanda ya mata ana kiranta a titse ta sai ta fudu wanda aka kira wannan matar aka titse ta aka ce waye miki sai take cewa ai wani ba wani mutum wannan bawan Allah naku da kuke ce masa Jurayj shine ainihin wato yayi mun wannan abin shi yake kaza shi yake kaza shi yake kaza sarkin garin hankalin sa ya tashi ashe da mun wani munafiki ne ashe da mun wani mutumin banza ne to kaga yanzu an shiga somu somun nadama ke daga lokacin da aka titse Jurayj ne bai kamata a lokacin kai tsaye a fara bata shi ana cewa mutumin banza bane me ya kamata ayi sai a kira Jurayj a ce ka san kaza a'a to ba ya aiki da shari'a ba dole karshe ai nadama Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu idan wani fasiki ya zo muku da labari ku bincika ku tabbatar haka ne ko ba haka bane amma idan aka kawo maka labari ka hau ka zauna kai ka yadda to wallahi sai kai nadama alanar da kuma nadama ba za ta yi maka amfani ba Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin sai ku dinga rikar wadansu mutane mutanen kirki da wauta da shirme da ƙarya fatusbihu ala ma fa'altum nadimin sai ku waye kuma kuna nadama maimakon ka bincika ka gani wanda aka sarki ya ce to aje a ru da man Jurayj munafiki ne aje a rusa gidansa aje a lalata masa duk abin da ya mallaka Jurayj yana cikin daki yana sallah kawai sai dai ana rusa masa gida ya fito lafiya lafiya suka ce ai kai da mamuni aka kama zagin shi aka rusa mai gida aka kawo shi aka kamo shi aka kawo shi gaban sarki aka ajje shi sarki ya ce kai da mamuni munafiki ne kai ne kai zina da waccan har ta haihu kaza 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 to Jurayj bawan Allah ne mai tsoron Allah ne sai ya ce ina yaron da ta haifa a kawo min shi aka kawo yaro dan jariri dan karami aka ajje shi gaban Jurayj ya dafa kan yaro ya ce kai wannan jariri ka ji tsoron Allah wane ne babanka jariri ya bude baki ya ce ra'iyal ghanam ya ce wani mai kiwon dabbobi ne shikenan sai kuma hankali sai aka fara nadama dan Allah kai hakuri dan Allah kai hakuri Jurayj ya ce ba komai ya sarki ya ce aje a debo azurfa da gwalagwale a gina masa gidansa da lu'ulu da azurfa da dinari ya ce a bana bukata a mai min da gidana na tabo kamar yadda aka same shi to shi yasa dole ne dan adam a rayuwa idan ka dauki matakin tunanin batanci ko aibantawa irin wannan an yi wa manzon Allah yanzu Allah ne yake ba mu kissa yanda kafirai suka kusa siyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wallahi wannan sunna ce ta Allah wallahi duk mutumin da yace zai kira mutane zuwa ga addinin Allah in dai yana yin kokari yana gurgurdan iko yana yi dan Allah to ya saurari irin waɗannan abubuwa din yayi shiri zai karbi irin wannan wata nan za a ce maka kai mai son kudi ne ko mai son duniya ne ko fasiki ne ko mazinaci ne ko makamancin irin wannan tabbazo ta nan sai an yi maka amma wannan kuma sai ta sa guyo kai ta san la sai ka dauka daukaka ce ta zo a wannan lokacin shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo aka bashi labari alladhina qala lahumun nasu innan nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel ai ga mutane can sun taru munafikai suna so su halakar da ku suna so su gama da ku ya kamata kaza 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 yasa ba suka ce ina fazadahum imanan wannan abin sai kara musu imani da karfin gwiwa wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel to shi yasa haka addini yake siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata zai mai mana izina a rayuwa tarihin manzon Allah
abinda kaji ya faru a da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mai da'awa karka dauka labari ne ya wuce a kai ma kai shirin karbar wannan abin wata rana zai zo maka illa kai shiri ya za a karbi wannan abin domin dole akwai munafikai akwai fasikai akwai wanda ba sa san alkhairi akwai wanda ba sa san da'awar da ake yi su manufarsu ya za a yi su bata wannan da'awa abu wannan hanya ba a samu nasara ba abu wannan hanya ba a samu nasara ba abu wannan hanya karshe dai sai aga to me ya kamata a yi sai a fara kage da sharri da kaza to wannan kuma in kaga an fara nan to kuma rushewa ta zo rugujewa ta zo amma ana an dauki mataki na karshe kiran duk lokacin da mutum ya dauki mataki na karshe a abu to lalace washi kuma ta riga ta zo kenan kamar an kaga tururuwa ta fara gashi ai abu ya lalace kenan ina fata an gane saboda haka ya kamata irin waɗannan abubuwan musamman ga masu da'awa da malamai su yi shirin karɓar duk wani abu na aibantawa na cin mutunci na batanci na kaza illa yau da gobe take tafi da abu yau da gobe take tafi da komai da komai ma'ana satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidu ma'ana da sanu yau da gobe za ta tafi da komai kuma haƙiƙanin labari zai zo maka shi yasa dole musamman mu ahlus sunna a nan garin sai mun yi takazzan Allah ya taimake mu yan bid'a mu ba su da karatu ba abinda suka iya sai sharri sai kage wannan Allah ya taimake aka wallahi ba abinda suka iya kuma abinda zai baka sha'awa ko abinda zai baka mamaki ikon Allah duk abinda ka danganta shi mummuna ga wani in ka duba iyayensu da malamansu duk su ne suke wannan aiki wannan dabi'a ce wanda haka al'amari yake sai ka kalli iyayensu da malamansu suke wannan aiki sai suka aro abinda iyayensu suke da malamansu suke yi sai suke kokari su raba wadansu ahlus sunna kuma sun san cewa wajahadu biha wastaqanata anfusuhum zulman wa uluwa zakatan su sun san ƙarya ne ba haka abin yake ba kamar yanda annabi Musa yake faɗa zakatan sun san ƙarya ne ba haka abin yake amma bakin su ya furta ƙarya yayin abin da ba daidai ba ina fata an fahimta irin wannan tunkan a haife mu muka da labarin abin da ake wa iyayenmu tun muna yara muke da labarin abin da ake wa malaman mu a garin nan a ce musu ƴan tsine ne a ce an kama malamai a makarantar matan aure na lalata da ita a ce an yi kaza an yi duk irin waɗannan abubuwa haka kwanan nan muna da hankalinmu aka ce daro sakafa ƴan mata bakwai aka mai ciki a ce kaza in ka bibi abin sai ga gaba ɗaya duk ƙarya ne amma ba a daina faɗa ba ita kuma sunna ba ta daina ci gaba ba ba a daina faɗa ba addinin Allah kuma bai daina ci gaba ba shi yasa duk irin waɗannan maganganu da ake faɗa wallahi ayi ta faɗa Allah subhanahu wataala shi ya san gaskiya kuma wannan magana ba za ta sa sunnan manzon Allah ta jaba ba yana daga cikin abin da muke godewa Allah a garin nan ni dai ina godewa Allah a garin nan duk malaman mu tun na izala tun na da iyayen mu na dadin ba a taba samun wani malami a garin nan an kama shi yayi aikin banza ba ko a kama shi yayi sata ko a kama shi yayi lalata da yarsa ko yar wani ko a kama shi ya danna haƙin wani babu wannan amma mu da hankalin mu mun gane kuma muna gani kuma muna da labari shi yasa ba mu za a danganta mu za mu danganta mu muke da gaskiyar labari ina fata an fahimta duk wani abin da ya shafi gaskiyar labari muna da shi idan mu ba mu sani muna yara iyayen mu sun gaya mana kuma abin da suke gaya mana gaskiya ne malaman mu sun gaya mana mu ma kuma mun taso mun gani mun ji mun gani kuma mun shaida saboda haka wannan abin ba zai rage wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba ba abin da zai kara wa sunna sai ci gaba sai daukaka sunnan manzon Allah gaba da insha Allah gaba da sannan mu sani cewa duk wani abu da zaka yi na addini na ci gaba to akwai munafikai kuma wallahi ya kamata ta ahlus sunna lokacin ana samun bargurbi ka san akwai jemagu waɗanda su ba sunna suke ba su kuma ba bid'a suke yi ba jemagu kenan munafikai kenan idan suka ji wani abu wanda bai dace ba ga ahlus sunna sai su bi a yi ta yadawa da su idan kuma so ga sunna tana ci gaba sai kuma zo su dafa bayan sunna kuma a yi ta ci gaba da su wallahi irin waɗannan kun fi hadari in Allah ya tashi wulakanta ku ba za ku ji da daɗi ba shi yasa duk abin da kuka ji abin da ya kamata ku yi bincike in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu idan ka ji wani labari na fasikanci kai bincike ka ji mu alhamdulillah ba wai alfahari ba amma Allah ya kare mu kuma insha Allah a haka zamu gama lafiya abun kunya dai insha Allah la mu kuma muna da su yanzu anan a rubuce suna nan a rubuce muna da su wallahi kuna da zamu fito mu fada shi yasa ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji irin abin da ake buduro masa ka ji irin abin da ake gaya masa shi yasa irin waɗannan ba abin da ba za a faɗa ba illa wannan sai ta sa kai sanyin gwiwa ko ka daina abin da kake a dama ba gaskiya kake ba in gaskiya kake ka san za ka yi
in gaskiya kace ka san zata mu nana Aisha me ba ai mata ba annabi Yusuf me ba ai masa ba Umar dan Khattab me ba ai masa ba Al-Mughira bin Shu'ba me ba a ce masa ba to da ka duk kuma ta wuce kuma tarihi ya nuna ƙarya ne to kuma haka ne satubdilakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari ma lam tuzawwidu Allah madaukakin sarki yace ya manzan Allah in kai kokari ka karkata a gare su zamu dandana maka linkin balinkin na rayuwa kuma dandana maka linkin balinkin na mutuwa sannan ba za ka samu wani wanda zai taimaka maka ba wannan Allah yake ga manzon Allah haka ashe tunda har za a ga ya manzon Allah wanda manzon Allah ba zai yi haka ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam manzon Allah ba zai yi haka ba amma Allah yana ga ya masa ne ana nufin al'ummarsa me ake nufi da al'ummarsa shine ashe koda wani zai zo yayi wani abu wanda ainihin wato bai dace ba ko kuma wanda zai zo yayi kokari ya ja hankalinka ka saba wa Allah wallahi kar ka saba wa Allah duk abin da zai baka na duniya kai hakuri ka daure Allah madaukakin sarki wallahi shine zai kare ka Allah shine mai kare kowa duk abin da zaka dogara ga Allah kai dai abin da ake so in zaka fada ka fada gaskiya kuma ka fada dan Allah duk abin da zai biyo baya biyo baya gaskiya ka fada kuma kana yin abinka dan Allah Allah zai kare ka Allah zai kare ka insha Allah za a waye garin nan da lokaci ka dan duk wanda ba zai sunna a garin nan ba in Allah ya dace ya bar garin nan amma garin zai mai zafi insha Allah kuma zai mai zafi ne da hujjoji da karantarwa kamar yanda yanzu manzo Allah yake cewa Madina baragurbi baya iya baragurbi baya iya zama a Madina ya dade kuma insha Allah wannan gaba ka zo sai ta ga garin baragurbi insha Allah Allah ya samu dace na'am sai Allah ya ce Allah ya ce wa in kadu Allah ya ce wa in kadu ba karanta ba بسم الله وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها نعم وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا نعم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا نعم ولا تجد أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر نعم إن قرآن الفجر كان مشهودا نعم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعث ربك نعم عسى أن Allah madaukakin sarki yace wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha ya manzan Allah sun yi kokari su karkatar da kai daga kan kasar da kake dan su fitar da kai daga wannan gari na Madina wa idha la yalbathuna khilafaka illa qalila to inda an yi hakan da su ma ba za su zauna a bayan ka ba sai dan lokaci kadan sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wannan sunna ce na waɗanda muka aiko gabaninka daga cikin manzanninmu su ma an yi kokari a fitar da su daga garin su an yi kokari a kore su daga garin su wala tajida sunnatina tahwila ba za ka taba samun karkata daga ainihin wato sunnata ba waɗannan ayoyi kafirai sun yi iya kokarin su sun iya yin su su zuga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ya bar ainihin wato garin su na Madina ya tashi daga Madina ya koma Sham ko wani gari a bashi shawara nan a bashi shawara nan sai Allah ya ce sun kusa su karkatar da kai dan ka tashi ka bar wannan gari da kake ciki na Madina idan kai haka to kaga shikenan sai Allah ya ce wannan sunna ce ta manzannin da su gabata su ma an yi kokari a yi musu haka din waɗansu ta hanyar dabara waɗansu ta hanyar furkafin karfi waɗansu ta hanyar cutarwa aka yi kokari dai a ga an kore su daga ruwan da suke ciki kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna da labarin irin yanda aka takura musu a garin Makka karshe manzon Allah har yayi hijira daga Makka ya bar Madina manzon Allah lokacin da yazo zai fita daga Makka sai da ya juyo ya kalli Makka manzon Allah ya ce Allahumma inna hadhal balad ahabbu ilayya yace ya Allah wannan gari na Makka shine garin da nafi so a rayuwata walaula anna qaumi akhrajuni ma kharajtu yace ya Allah da ba dan jama'ata da suka fitar da ni ba ya Allah ni da ba zan fita ba manzo Allah yana ji na gane bagarin Makka to duk wannan yunkuri na kafirai sun yi yunkuri akan annabawa daban-daban dan su tutar da su su fitar da su daga garuruwan su manzo Allah ma sun yi masa wannan kokarin amma Allah madaukakin sarki ya kare shi
Allah subhanahu wataala ya tabbatar da manzon Allah akan haka shi yasa sunna ce ta annabawa ashe Allah sai ya jarabe ka cikin jama'ar da kake wata rana wasu su zage ka wata rana wasu ulakanta ka wata rana wasu aibanta ka wata rana wasu ma sharri wata rana wasu kore ka daga garin a kulla maka diya a kulla maka makirci ace za a tashe ka daga gari ace wai ai shi ba dan kasa bane kada ka shi dan kasa ka zane bari a kore shi daga gari to Allah na tuba duk wanda ka je na gori da gari ai wannan bai zama cikakken musulmi ba ai kasa ta Allah ce kasa ba ta kowa bace ta Allah ce wannan magana abin da ake tsarin geography ne jar mali duk wannan yahudanci ne Allah ya ce kasa dai ta wace kuma ni nake da iko akanta kuma ni nake da iko in zaunar da wanda na ga dama a inda na ga dama kuma idan tayi muku kunci sai ku tashi daga wani guri ku koma wani guri da kasa ta kowa ce duk wanda ka je na dagawa ai ba dan gari bane ai ba dan garin mu bane ba dan kasan mu bane to wallahi Allah in ka bibi asalin shi ma sai ga akwai magana a rayuwa ce da kasa dai ta Allah ce kuma kowa ya wari yanda Allah ya ga dama saboda haka duk da haka din garin naku ne gidan naku ne amma Allah zai iya jaraba ko ta rana a kore ka idan aka zo kore ka sai kai hakuri duk inda ka koma nan ma dai kasa Allah ne da'awar za'i wato shi malami fa duk inda yake na da amfani malami suna cewa al-alimu kal-ghayz malami kamar girgijar ruwa ne aina ma waqa nafa duk inda ya sauka sai ya amfanar idan an hana kai kai karantarwa a garin ku wani garin suna neman ka kai karantar idan an hana ka kai karantarwa a kasar ka wata kasar suna neman ka karantar idan an hana ka kai karantarwa a wata unguwa suna neman ka idan an tashe ka daga wani guri suna neman ka in dai malami ne na Allah duk inda ya ji Allah madaukakin sarki zai kare shi ji nake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka ne suka tsane shi suka takura masa amma da ya je Madina gaba ɗaya mutanen Madina kuma suka taro suna lali marhaban ƴan garin ku sun kore ka ƴan wani gari sun karbe ka haka rayuwa take wato shi illar ka san addini kuma ka ji tsoron Allah ka gama ba inda ba za ka rayu ba a duniya a matsayin kuma ba inda ba za ka iya karantawa ba a duniya in dai ana karantar da Qur'ani in ka iya larabci ko to za kai ma za ka karanta ko ina ne a duniya to haka magana ta riga ta kare kenan shi yasa ashe mu tsaya muna alfahari ni dan gari kaza ni ba dan gari duk wannan ba shi bane abinda ake tunani shine musulunci to wani malami yake cewa babana shine musulunci ba ni da wani uba in ba musulunci ba kai dan ina ne ni musulmi ne a wani gari kake a garin musulmai wannan shine kawai daga ya kamata mu dinga sa wannan a ranmu amma tunanin wannan ba dan kaza bane a kori wannan da guri kaza a tashe wannan da guri kaza in an tashe shi ma ya bar gurin da in ya koma wani garin da ya karanta waje in an tashe shi daga wani garin ya koma wani garin can ma dai karantar waje in ma dai ya ba wata kasa ya koma can ma dai karantar waje kuma Allah da ya karbe shi a wannan gari ya zaunar da shi in ya koma wani garin Allah zai sake karbe shi sake zaunar da shi Allah da ya karbe shi a wannan kasa ya zaunar da shi haka idan ya je wata kasa da shi zai karbe shi a jeshi kai kuma Allah ya ga dama kai ma sai canza maka rayuwa gaba daya shi sai ya kamata mu ji tsoron Allah amma kowa ya dauka duk mutumin da yace zai addini saboda Allah wallahi ba abinda ba zai iya haduwa da shi ba abinda ba zai haɗu da shi ba shi dai abinda ake so ka gane cewa addini ba na gidan kowa bane addini ba na gidan mu bane addini ba na gidan ku bane addini ba na gidan su bane addini ne na Allah tunda addini ne na Allah karka yadda kai wani abu sai abinda Allah ya ce karka yadda kai wani abu sai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine addini kuma dole duk wanda yace zai yi addini yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai addini wallahi sai yayi hakuri wallahi tallahi sai yayi hakuri ko a gidan ku ne ko a garin ku ne sai kai hakuri in ba kai hakuri ba to ba za ka iya ba duk muna da labari iyayenmu da malamanmu a garin nan me ba ai musu ba a jajjefi gidajensu a rurushe musu kaza a jefi kaza a amma yanzu ba ga shi sai tarihi ba yanzu sai tarihi yanzu mutum ko cewa aka yi fara wallahi ba zai fara ba wallahi ba zai fara ba yanzu sai labari abu ya wuce abu ya riga ya wuce kenan to haka rayuwa take to ba mamaki kuma nan gaba Allah ya jarrabe mu da wani abun da yafi wannan sai mu kasa yin hakuri a sai mu hakuri mu ci gaba da addininmu Allah shi zai daga addininsa kai dai kai iyayenka ko baka rayi ko kana rayi Allah ya ga kai in ka koma ga Allah ka mutu sai Allah ya kawo wasu kuma su ci gaba da dagawa ba lalle bane sai kana rayi abin da zai ci gaba kai dai in kai iya kokarin ka ko bayan ka rasu sai Allah ya taso da wasu Allah ya ji kamalan Ja'far yanzu yana ina ya koma ga Allah subhanahu wataala yanzu da waɗanda suka yi ta'addanci suka kashe malam Ja'far yanzu wannan yasa sunna ta ci baya wannan yasa an daina sunna a ƙasar nan wannan yasa an daina addini ba ma abin da ya ƙara ma sai ci gaban sunna dama Allah yana su in ya ga dama sai dauki wani dan addinin Allah ya ci gaba su kuma waɗanda suka yi hakan bukatar su bata biya ba tunda yanzu Allah ya tayar da kusan malam din sunna nan kuma sai aka waye gari yanzu ne da awar malam tafi yawo a duniya gaba daya har yanzu dinnan da ake magana babu wani malami a ƙasar nan da aka fi yada karatuttukan shi a kafafen yada labarai kamar malam Ja'far
duk da Allah ya masa rasuwa din nan ba wata radio a kasan nan wanda a arewacin Najeriya da gidan TV da ba a samu Alhaji Abdul amma malamai nawa ne ga sunan suna rayi din wa yake damu da karatun su ga sunan manya ne da timatimin rawani da kaza da kaza amma ba damu da karatun su sai ga malam din kuma har in sa karatun shi ake kaga Allah ya ga dama ya daga addini shi kenan shi yasa addini koda wani ya tafi sai Allah ya kawo wasu malamai nawa ne ba a san su ba a lokacin da Malam Jafar yake rayi amma yanzu kuma suka fito kuma suna nan sun fito kuma ba abin da yake sai kare su dan idan rana ta fito tafin hannu yayi kadan kare ta dole sai dai zama na gaba yayi gaba na baya sai dai ya biyo da tsintar takalma ko makamancin irin wannan saboda ya kamata mu dauka cewa in zaka yi addini kai addini dan Allah kuma ka kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka tsaya akan ta kuma ka ji tsoron Allah to Allah zai kare ka amma in ka dauki addini abin wasa ko ka dauki addini na unguwa ne mu yan unguwar mu kaza suke nima shi zan yi mu gidan mu kaza ake nima shi zan yi mu garin mu kaza ake nima shiri me kake yi a'a ka dauka me Allah ya ce me annabi ya ce ko da yan garin ku ba sa yi gaba daya in dai Allah ya ce annabi ya ce kai Allah zai taimaka maka duk gari aqiqa sai Allah taimaka maka amma in ka nemi yardar mutane ka bar Allah to sai ga kuma Allah ya wulakanta ka ya kyale ka shi yasa addini na Allah ne ana cewa me Allah ya ce me manzon Allah ya ce ba me ake a gidan mu ba ba me ake a unguwar mu ba me ake a garin mu duk wannan ba shi bane menene abinda Allah madaukakin sarki ya ce menene abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi sai a samu nasara amma na faɗa na sake faɗa duk wanda zai yi addini sai yayi hakuri duk wanda zai bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya toshe kunnuwansa babu abinda ba zai ji ba amma da idanun Allah kana nan da idanka zaka ga masu wulakanta sunna Allah ya wulakanta su dama tuni Allah ya fara wulakanta su tuni a gaban mu Allah ya fara wulakanta su kuma wulakancin ma bai kare ba Allah ya samu dace Allah madaukakin sarki yace aqimus salah ya manzon Allah ka tsaya da sallah liduluki shams saboda faduwar rana ila gasaqil layl har izuwa ainashin wato duhun dare ko kuma saboda hudowar rana har izuwa duhun dare wa qur'an al-fajr da karatun da ake na lokacin sallar asuba inna qur'an al-fajr kana mashhuda lalle karatun da ake na sallar asuba mala'iku suna zuwa wa min al-layli fatahajjad bihi ya manzon Allah dare kuma ka tashi kai tahajjudi nafilatan lak wannan kyauta ce a gare ka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ubangijinka ya kusa ya tashi ka a wani matsayi abun godewa wadannan ayoyi guda biyu na farko Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu dinga tsaye da sallah sallolin guda biyar wanda Allah ya wajabta mana mu dinga yin su akan lokaci sallar asuba sallar azhar sallar la'asar sallar magriba sallar isha'i Allah ya ce liduluki shams wasu malamai suna cewa domin faduwar rana ko kuma gushewar rana daga tsakiya shine sallar azhar ila gasaqil layl har izuwa duhun dare shine sallar magriba da isha'i suka ce duluki shams shine duk sallolin da ake da rana gasaqil layl shine sallolin da ake da ainihin wato da daddare to wannan ayar bata gaya mana lokacin waɗancan salloli ba waye ya gaya maka lokacin salloli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa waɗanda suke cewa su ba ruwan su da hadisi sai dai qur'ani to Allah ya ce ai sallah sai ka tambaye su ya suke yin sallah kuma da wani lokaci suke sallah idan suka ce ai su da daddare suke sai ka ce to waye ce su yi da daddare saboda haka dole ne hadisi shi zai fassara maka qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu manzon Allah ne ya mana bayanin lokacin salloli dalla dalla ɗaya bayan ɗaya manzon Allah shine yake bayanin lokacin salloli amma alqur'ani yayi bayanin lokacin adunkule kamar yadda aya ta bayyana Allah ya ce wa qur'an al-fajr malamai suka ce abinda ake nufi da qur'an al-fajr shine sallar asuba suka ce ghasaqil layl shine sallar magriba da isha'i qur'an al-fajr shine sallar asuba liduluki shams shine sallar azhar da al-asr kaga sallolin gaba ɗaya sun haɗu kenan Allah ya ce wa qur'an al-fajr da sallar asuba hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi mutawatiri wanda an zo an yi mana bayanin lokutan waɗannan salloli kuma dukkanin al'umma gaba daya tun daga sahabbai hatta bi tabi'ina duk sun karbi waɗannan hadisai wanda manzon Allah ya mana bayanin lokutan salloli guda biyar Allah ya ce inna qur'an al-fajr kaga lallai karatun da ake na sallar asuba na an bi mana qur'an qira'a domin akwai inda yake zuwa al-qur'an bi ma'anahu al-qira'a lallai karatun da kamar yadda Allah yake cewa fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna ma'ana fa idza qara'nahu idan muka karanta maka shi fattabi qur'ana ma'ana fattabi qira'atahu kabo wannan karatu lalle karatun da ake a lokacin sallar asuba kana mashhuda mala'iku suna zuwa ashe sallar asuba mala'iku suna halarta sallar asuba kaga wannan yana nuna falalar sallar asuba kenan falalar mutun ya dinga riskar karatun da liman yake a lokacin sallar asuba saboda mala'iku suna zuwa
kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin Abu Huraira manzon Allah yake cewa tashhaduhul malaikatu al-layli wa malaikatu an-nahar malaikun dare da malaiku rana duk suna zuwa gurin sallah asuba su ji karatu kuma idan malaikun nan sun zo suna yin addu'a ne ga masallata sallah asuba suna cewa ya Allah ga bayinka nan sun hadu Allah ka ji kansu Allah ka gafarta musu su malaikun dare dare ya kare za su tafi malaikun rana sun zo za su karba aiki sai su hadu sai ai sallah asuba da su suna yin addu'a ga mahallata sallah asuba dan Allah nawa ne wadanda ba sa zuwa sallah asuba wani bai damu da sallah asuba wani sallah asuba yake wani sallah rana yake wani ma sai rana ta abin da zai sallah wani ma da azumin sai ga da yayi sahur sai ya kwanta shikenan kamar mushi ba zai tashi ba sai sha biyu rana kuma a lokacin shi ko kunya Allah ba zai ya kamata ya ji kunya kansa a ce ka tashi sha biyu ka ce za ka yi sallah asuba ya kamata ka ji kunya kanka me za ka gaya wa Allah wallahi ya kamata mu yi kokari mu dinga samun wannan falala mu yi hakuri mu dinga halarta sallah asuba shedan yana nan yana aiki domin ya san falalar da mutum zai samu idan ya yi sallah asuba shi yasa sai ya danne kai makure kai hana ka zuwa wajen sallah shi yasa mu daure mu dage mu dinga halalta sallah asuba domin Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin rayuwa kamar yadda manzo sannan ita kanta sallah a cikin jama'a din ba tafi sallah mutum ya fi mutum ya sallah shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadisin Abu Huraira fadlu salatul jami' falalar sallar da ake ta mutane da yawa ala salatul wahid akan sallar mutum daya 25 daraja ta mutane da yawa zaka samu daraja 21 shi kuma wannan in ya shi kadai zai samu daraja daya kaga kalin kashi limkin balinkin sakamakon ka zo an yi sallah da kai sannan yace wata jitami malaikatul layli wa malaikatul nahari fi salatul fajr malaikun dare da malaikun rana suna haduwa a gurin sallar asuba kinan ya kamata mu dinga kokari muna cika masallatan mu a wajen sallar asuba dama waɗanda suke dagewa da sallar asuba sai ahlus sunna shine za ka ga masallatan tu tab da asuba ya cika amma masallatan wasu ai su kansu manyan malaman nasu ma ba zuwa sallar asuba suke ba amma ahlus sunna shine za ka gansu kullun suna lazimta sallar asuba suna cika masallatai saboda wannan falala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sai Abu Huraira ya ce iqra'u in shi'tum ku karanta wannan aya idan kun so wa qur'an al-fajr da karatun da ake na sallar na lokacin al-fajr ان قران الفجر كان مشهودا لله كراتون da ake na lokacin sallar asuba malaiku suna halatuwa wannan lokacin sannan hadisi ya tabbata hadisin imam al-bukhari da muslim hadisin abu huraira manzo Allah yake ta ya taqabuna fikum malaikatu bil layli wa malaikatu bin nahar malaikun dare da rana wannan su tafi wannan su haka suke a cikin ku wadannan su tafi wadannan su zo wadannan su tafi wadannan su zo sai manzo Allah yake ta wayajtami'una fi salati subh wa salatul asr amma lokacin sallar asar da lokacin sallar asuba sai su hadu guri daya amma in ba waɗannan lokuta ba to idan wannan sun tafi sai waɗannan su kaga idan ka halarci sallar asar akai da kai a cikin jami'i ko ka halarci sallar asuba akai da kai a cikin jami'i to mala'iku suna nan tare da su za a yi sallah kuma za su nema maka gafara da rahama a wajen Allah subhanahu wataala manzo Allah yake cewa fa ya'rudu alladhina batu fikum sai waɗanda suka tafi dinnan ma'ana mala'ikun safe sun zo na dare za su koma ga Allah to idan suka hau suka tafi zuwa ga Allah subhanahu wataala fayasaluhum rabbuhum sai ubangijin su ya tambaye su ya ce wa huwa a'lamu bikum alhalin Allah ya fi su sanin halin da ba su suke ciki amma tunda ya ba su aiki dole zai tambaye su sai ubangiji ya ce kaifa taraktum ibadi ya ku mala'iku yanzu kuka baro duniya yaya kuka bar bayina me bayina suke aikatawa me suke yi lokacin da kuka baro su fayaqulun sai mala'iku su ce wa Allah atainahum wa hum yusalluna mun je mun same su suna sallah wa taraknahum wa hum yusalluna mun baro suna yin sallah sun zo da asuba za su karba aiki sun tara ana yin sallah sannan da asuba za su tafi dan aikin su ya kare sun bari ana sallah za su ba wa Allah labari ya Allah mun je mun same su suna sallah kuma Allah mun baro su suna yin sallah a wata riwaya sai Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku ku ce da dinna gafarta musu na gafarta musu to ashe kaga yana da kyau ka dinga zuwa sallar asuba dan idan mala'iku sun koma ga Allah su ba da shaida cewa sun zo sun same ka kana sallar asuba kuma sun barka kana sallar asuba sai ka samu wannan falala da wannan daraja daga wajen Allah subhanahu wataala ina gani lokaci yayi za mu tsaya anan gobe insha Allah za mu ƙara yin bayanan aya cikakke da kuma bayanan aya da ta biyo baya ta wadda na fassara
abinda na fada ya zama ne dai Allah ba mu ladas abinda muka kuskure ubangiji Allah ya gafarta mana wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa assalamu alaikum wannan ce assalamu alaikum ina fatan mallan ya sharuwa lafiya amin bayan haka mallan me hukuncin mijin da idan sun yi fada da matar shi yake ce mata jaka mahaukaciya uwar shirme ko mallan koda ita ta ce koda ita ce da gaskiya kuma wallahi mallan ya san addini sosai amma idan yana fada yanda ka san bai san addini ba ka har ya rinka ce mata fita fita ki bar min gidana yar iska subhanallah idan Allah mallam me wannan hukuncin Allah mai da mallam gida lafiya to idan dai ya san addini na farko za a iya masa udri da abubuwa guda biyu ko dai yana da aljanu wanda idan gaskiya ne wanda idan yayi fushi aljanin za su zo kan shi kaga idan suka zo kan shi sai ya dinga fada irin waɗannan abubuwa din ko kuma da man sanin addinin nashi ba na gaskiya bane sama sama ne amma duk mutumin da ya san addini hakikanin addini wallahi ba zai bude baki ya ce wa matarsa yar iska ba kana so matarka ta shiryu kai mata baki baka sani ba wannan bakin naka mai bi kana da kambun baka ka ce mata yar iska sai ta sake zama yar iska din shi yasa wallahi kullun ina yin nasiha ga yan uwana maza a daina zagin mata zagin mace ba shi da amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tal'anul makhluqin kar ku dinga la'antar abin halitta matarka ce fa na sha gaya mana wannan hadisin wata rana fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbansa an haura kuma an yi ariri ana tafiya sai manzan Allah ya jiyo wani mutum can a gefe yana cewa raƙuminsa dan iska dinan ne baka sauri sai manzan Allah ya ce ayari adakata sai aka tsaya sai manzan Allah ya ce waye naji yana tsine dabbarsa aka ce wane ne sai manzan Allah ya ce ka sake ta ka kore ta ba za ta bi mu ba mutawaga ce ta albarka tunda ka riga ka tsine mata ta zama dinan ne ya kyale ta shiga daji ba za ka bi mu ba dabba fa dan Allah balantana kai kake da kake da tare matarka ku kwana daki daya ku tashi tare ku ci abinci tare amma ka zo ka ce mata yar iska sai ta kara lalace maka ai shi yasa sai ka dinga ce mata kai dai Allah ya shirye ki Allah ya sa ki gane ko kuma kai mata fada amma ba zagi a cikin amma ka ce mata yar iska tafi ki bani guri wofi banza kaza wannan bai kamata ba ya kamata a ji tsoron Allah a daina shi yasa manzo Allah yake cewa idan mutum yayi fushi ya zauna in yana zo ne ya kwanta ko kuma in yana fushi ya sha ruwa dan fushin nashi ya tafi waɗansu wato in suka fishi tsakaninsu da matan sai ga kamar mahaukata ya dinga dura mata ashar yana zaginta yana tsine mata albarka in take ta kawo mai mareta ya mangare ta wani dama shi kullun sai ya zage matarsa wallahi da ka san wuridi kullun sai ya zage ta ya zage ta da safe ya zage ta da rana zagin safe daban zagin rana daban zagin yamma daban zagin dare daban ita kuma bayar Allah ta yi ta hakuri ya zaki wallahi ki ci gaba da hakuri Allah yana gani Allah zai miki sakayya ya kamata mu ji tsoron Allah mu daina aibanta matan mu in kana aibanta ta sai ta kara lalacewa amma in mai sanin addini ne to ji tsoron Allah ko kuma mai bi yana da irin shedanin nan wanda suke hawa kan shi ta wannan abu in kin fahimta yana da wannan to sai ki ta addu'a ubangiji Allah ya raba shi da su ko kuma ki a samu yanda za a je a masa karatu dan ya daina Allah ya samu dace wanda ce da fatan mallam ya sharuwa lafiya mallam bayan mutun ya fadi mummuna kuma daga baya ya tuba to za a goge daga cikin wannan laifin kuwa za a goge masa duk mutumin da ya aiki mummuna daga baya in ya tuba Allah zai goge masa innal hasanat yudhibuna sayiat kyawawan ayyuka suna tafi da munanan ayyuka duk mutumin da ya aikata aikin mummuna ko ya faɗi wata kalma mummuna to yayi kokari kuma faɗi kyawawan kalmomi da yawa ko kuma yazo ya aikata aiki na alkhairi wannan kyawawan za su shafa wannan munanan ayyukan nashi ina fata an gane Allah ya samu dace wannan tace mallan da fatan ya sharwa lafiya ni ce ina da janaba sai jini ya zo ya dauke wani wanka zan yi a ciki wasu malamai suna gani zaki wankan janaba kuma ki wankan al'ada wasu kuma suna gani ki wankan al'ada da niyya gaba daya in kike dai shikenan yayi assalamu alaikum mallan da fatan ya sharwa lafiya dan Allah muna so mallan yayi gargadi ga iyayen mu maza da mata akan su kula da yayan su mata domin ko wallahi mallan mu dai wannan gari namu Allah ya albarkace shi da yin aure abun lura anan shine mallan yayin da ake tsoron gidan yan matanci to su ma samarin suna zuwa gidan yan matancin mallan sai ka kira budurwa ku je duk inda kuka ga yayi muku wai dan yin zance
to mallan sai ka ga gidan da ake yan matancin nan can kuma lokon saurayi da budurwa suna zance wasu kuma har AP me kenan to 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 suke hadawa da su da samarin dan su hada a wani wajen daban ko kuma idan ma tana da waya sai dai kawai ta yi flashing sai ka kira ta ta zo ta same ka a inda kake bayan ta baro gidan su da sunan ta taho gidan yan matanci Allah ya kiyaye wato kullun abin da nake cewa wallahi duk mutumin da ya saba yana bata yayan mutane in bai tuba ba wallahi za bata nashi wallahi za bata naka mun karanta hadisi wanda manzo Allah yake cewa mutum zaka yadda ai fasikanci da mahaifiyarka ko yarka ko kanwa kace a'a to dan me kai zaka yi da na wata zaka ya kamata mu ji tsoron Allah zina ba karamin bala'i bace masifa ce ya kamata a ji tsoron Allah kuma in matanci ma ai ba dole bane a daina yin shi ma a dona yi ba lalle bane iyaye ku daina iyaye mata ku hana ai ba ibada bane ba addini bane idan aka hana za a samu sauki a daina in zaka aure ka ce kai ba za a yi maka ba ke ma kuma ki hana iyaye ku hana sai ga an samu sauki an samu lafiya su kuma samari su tsoron Allah kar su zama sun samu dama suna yin abin da bai dace iyaye kuma a kula da yaya ko kuma ku iyaye ku hana yayan ku zuwa ai ba dole sai aka taje ta kai karfe 10 ko 11 ko 12 ba in kawarta ce ta da rana ta dawo mana an dauki matakin kariya kenan kuma insha Allah ma za a daina shin Allah ya yarda